To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato kasar Iran ta ƙara ƙarfafa tsaronta na bakin ruwan Hormuz da kuma ƙara karɓan wasu gurare wanda da ba a halinta yake ba, amma tsakanin jiya da yau ta zuba sojojinta da kuma dakarunta a gurin kuma ta umarci dakarun da suke wannan gurin su yi ƙoƙari su ja baya kafin su ɗauki mataki da kama wannan gurin. Jamhuriyar musulunci a yanzu haka tana nan tana girke kayan gurare da kuma karfafa tsaronta a bakin ruwan Hormuz bayan nata wanda yake nata a baya akwai kuma gurin da aka yi mata karfa ala tilas aka mallakawa kasar Dubai kuma sannan aka mallakawa Oman kenan aka mallakawa Oman da kuma wani yanki na Kuwait. To a yau dinnan ta fitar da sanarwar cewa ta kwaci wannan gurin kuma ta baza matakan tsaronta kuma ta je ta kafa sansanoninta a wannan gurin da yake Dubai da yake bangaren Hormuz amma bangaren Dubai kenan da kuma wani bangare wanda yake Oman da kuma wani bangare wanda yake Oman kenan. Gurare uku da aka lissafa a yau din nan fa, bayan a lokacin da duniya take kira ma ta ma rabu da natan ta rabu da shi sakakayin da ake zuwa a wuce a baya. To a yau din nan ma ta ƙara jaddada kwace wani guri wato wasu yankuna wanda akwai tattalin arziki sosai a gurin wanda a da ala tilas aka mallaka wa Dubai da Oman da kuma wani bangare na Kuwait. To yau cikin ikon Allah jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta karɓi gurin kuma ta umarci sojojin na su janye su bar gurin, idan kuma ba haka ba za ta ɗauki mataki. Already ma sun janye, yanzu haka dakarunta ne a wannan gurin, tana kafa sansanoninta kuma tana kafa iya defense da ke wannan gurin. Wai dan girman Allah wa yake cin nasara a wannan yakin ne? Kasar American dai a yanzu haka ta rasa yadda za ta yi. A duk lokacin da ta matsa kawai jamhuriyar musulunci sai ta ƙara matsawa. A duk lokacin da ta matsa sai jamhuriyar musulunci ta ƙara matsawa. Kamar mutum ne idan aka zo da shi, idan aka ce in ka isa kamare shi za ga abin da zan yi, kawai sai ta gaura marun kuma ta ga kuma ba abin da za a yi din, kuma ta ƙara zuwa gaba. In dai kai ka isa, kai kana da ƙarfi, kamar dai mutum ne ya kira yayansa lokacin da aka zalunci kaninsa. To idan ya zo ya samu wanda ya zalunci kanan nasa sai ya nuna mai ainihi ina da ƙarfi. Idan kai namiji ne kamaruwa ne, ya ɗaga hannu ya fece shi da mari sai ya ce masa wani mu je Allah zai saka ma. To abin da Iran take musu a bakin ruwan Hormuz kenan. Ba a gama da wancan bangaren ba fa, ba a gama da maganar tattaunawa ba fa, ba a gama da maganar nukiliya ba fa, ba a gama da maganar ihun da Trump yake yi fa, amma a kullun idan aka wayi gari aka tashi sai jamhuriyar musulunci ta ƙara matsawa kuma ta kwace kenan har abada. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Wato dai Iran ɗin jiya ba fa ta yau bace, ta yau fa kunama ce. A idan ta je kuna tunanin cewa wai sanyi ne ba ta komai duk abin da aka yi mata, to ta wato ya laina yan daudin sojojin Najeriya, yan daudu, kun ga yadda ake aikin soja. Ku zo zan nuna muku yadda ake aikin soja, yadda soja ya gada, yadda aka koyar da tarbiyyar soja, amma ba irin namu na Najeriya yan daudu masu zama a guri ɗaya sai dai aka yi musu hari ba dai su kai ba. Jama'a, sojoji 23 aka kashe a yankin tafkin Chadi yau kusan sati biyu da yin wannan abun. Amma ku duba sojojin Chadin nan har yanzu ba su haƙura ba, har yanzu ƙara turawa suke suna shiga tafkin Chadi har yanzu. Kuma fa inda suke shiga wannan fa yankin tafkin Chadi ne fa, ba fa yankin tafkin Chadin su ba, a yankin tafkin Chadin Najeriya da yan daudin sojojin Najeriya suka kasa kwacewa sama da shekara 15 zuwa 16. Sun mayar da daula, sun mallaka yan Boko Haram din ma zunzurutun sun raina mutane hankali ma, sun mayar da wajen daula tsakaninsu ne ma suke yaƙi. Yau gashi nan akan soja 23, sojoji masu kima wanda suka san darajar ƙasarsu, suka san darajar jinin ƙasarsu, jinin al'ummar sojojinsu, suka san kimar ƙasarsu da kimar al'ummar ƙasarsu da kimar yankinsu. Ba fa yankinsu bane suke shiga, a'a yankin tafkin Najeriya ne suke shiga, amma har yanzu ba su haƙura ba. Kuna gani zuwa suke da motoci, su ajiye motocin su loda a jirgin ruwa, su shiga da kafa, wasu shiga ta kan ruwa, kuma da gargazar Boko Haram suke yi. Dalilin ragargazar Boko Haram da suke yi ma, dalilin kutsawa yankin tafkin Najeriya da suke, wanda 'yan daudin Najeriya suka baro 'yan ta'adda sama da shekara 16 fa, har sun kashe musunta ba a san iyakansu ba, wanda alatilas saboda zunzurutun talauci, saboda zunzurutun daudanci na sojojin kasarsu, haka suka haƙura suka zo suka rungumi kaddara, suke zuwa suna biyan 'yan Boko Haram haraji suna kama kifi. Yau sojojin Chad sun zo sun gama da su gaba ɗaya, saboda su ba tantancewa za su yi ba za su tantance wannan mai kamun kifi bane ko kuma wani dan Boko Haram ne, saboda wajen ya ebi shekara da shekaru a hannun 'yan ta'addan Boko Haram. Yau ga wanda aka kashe musu sojoji 23, yau ga shi nan sama da sati biyu turawa suke shiga sun ce sai sun dangana da tudu. Yanzu labarin da yake zuwa mana 'yan Boko Haram din sai hijira suke, suna barin tafkin Chadi suna tsallakawa suna yin jejin Zambisa.
inda babu ruwa, suna nan suna yin jejin Zambisa, suna barin yankin tafkin Chadin Najeriya. ‘Yan daudin sojojin Najeriya haka ake yi, ba wai a je a kai ku guri ku zauna a cikin bare ba sai dai a kawo muku attack. Duk duniya ban taɓa ganin ma'aikacin da sai dai wai a kai mai attack ba dai shi ya kai ba, kuma idan an kai attack ɗin fa za a kashe su a sace shi, amma ba za ka ga an kutsa an ebi dubunnan sojoji kamar yadda muke gani a ƙasashen nan ba. Ana zuwa suna kashe ‘yan ta'adda daga an tayar da su an kashe barar ɗinsu sai dai ka ji an ce an kai sojoji an kashe kumanda, an kai sojoji sun fi 110 a Najeriya, amma ba mu ga irin wannan shirin da sojojin Najeriya suka yi akan da sojojin Chad suka yi akan kashe musu sojojin su 23 aka yi ba. 23 kawai. Sai ka zo ka sa kaki kai ka dinga nuna mana cewa kai jan wuya ne, jan wuya ana satin danginka ana daura musu kuɗi. Ana tafiya da kuɗi buhu ana nuna duniya wai da sunan ka sa kaki ka rike soja, ba gwara ka daura zani ba ma yafi ma albarka? Wallahi gwara ka daura zani yafi ma albarka. Kana maganar soja a cikin yankinka a ƙasarka akwai wani gari da ake ce mai wani yanki a yankin Zamfara ga baki ɗaya 'yan ta'adda ne da bindiga. Kana magana soja? Kana magana kai soja ne a yankin Zamfara akwai inda ake satan danginka da 'yan uwanka ana zuwa sai dai a kai kuɗi, kai ba za ka iya zuwa kwato 'yan uwanka ba? Kana kiran kai soja ne kana kare ƙasa, amma a yankin Sokoto akwai inda 'yan ta'adda suke a tare su zo cikin gari su karkada danginka da 'yan uwanka a je sai an biya kuɗi su ci wanda suke so su ci in mata ne, su yi faɗi wanda suke so su yi faɗi in mata ne, su kashe su harbe. Ka zo kana magana ce mu wai kai soja ne? Kana magana kai soja ne? Akwai irin su Zambisa sama da shekara 15 sai dai a zo a kashe sojojinku sama da 150 a saci wanda ake so a sata. Kana magana kai soja ne? Kana maganar soja ne ga yankin tafkin Chad ne, yankinka ne wanda shi kadai ya isa ya rike Najeriya ko kuma ya rike arewacin Najeriya, kun yafe mu sama da shekara 15. To mu idan kuka ce wai idan aka ce mana maza, wallahi sai dai mu kira wa'annan maza wanda sojoji 23 aka kashe musu, yau gashi nan sun yi fata-fata da su. A'a, zunzurutun sun kashe na kashewa, bayan jirgi yana yaki, bayan jirgi yana tafiya, suna barin motocin suna shiga. Yau yan ta'addan da suka share shekara 15 yau su suke yin hijira suna guduwa jejin Zambisa su yi zaman su, inda yan daudin sojojin Najeriya suka kasa kwacewa. Wallahi in ni sojan Najeriya ne ko da dai in sa kakin nan gwaran ajiye shi, in ma Algeria zan gudu, in wani guri ne zan gudu. Ni dai abun kunya ne in ga ana cinikin dangina da yarena, ba abin da zan iya. Amma idan muka ce muku ɗan daudu ne sai ku ce ƙarya ne. Me amfaninku? Me amfanin ku? Gashi nan ba fa ƙasar suke shiga ba. Ba fa ƙasar su suke shiga ba fa. Ƙasar ku ce inda kuka gagara kwacewa sama da shekara 15. Sama da shekara 15 sun mai da gurin ma yankin su ƙasar su. Amma sai ka zo ka buɗe baki ka ce mana Najeriya akwai soja. Ina soja a Najeriya? Wallahi babu soja a Najeriya, akwai ƴan daudu ne. Akwai 'yan daudi dai wanda suka kasa kare rayukan ƙasarsu, suka kasa kiran ƙasarsu, suka kasa yunkuri wajen yadda za su ceci ƙasarsu. Allah kawo mana wanda za su yi dan Allah, wanda za su kawar da ku, wanda za su yi abu dan Allah su taimaki 'yan uwansu. Amma dai ku mata ne wallahi, ga inda ake aiki nan. Sojin Chad suna nan suna ta yunkura kuma suna ta abin da ya dace akan soja 23. A lokacin da an kai sojojin Najeriya sama da 100 so 10 sun kasa komai. Yanzu 'yan sojojin da aka yi Malafateri, iya barik ɗin Malafateri kawai suke, ko doro daga Malafateri daga Gwange, ko doro ba za su iya zuwa ba, sai dai su ta harbi cikin dare. Haka wanda aka yi da Masa, daga da Masa baka isa ka je Maiduguri ba. Haka wannan iya yankin Maiduguri kenan suna nan da jibgi wanda in aka ce za a haɗa iya sojojin Maiduguri kadai, wallahi sun kai na Chad yawa. Amma kun